Jani ne dan gejin nan ne. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa biki an sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa biki ne an sa bikin yan gata. An sa biki ne an sa biki ne an sa biki saura kaɗan ne a fara biki. A ranar biki za mu yi rawa mu motsa jiki. Mun ba su so sai mun yi ku ɗauka bikin an yi. Wanda bai so sai ya tafi in kana so sai ka jira. Lokaci ba ta ƙarya rana ba ta ja baya. Abba sheka ga Zainab auren kudi an sa rana. Abinda Allah ya so to za ya hana, to amma za ya raba. Allah ya hada su kai ka raba. Lokaci yayi an sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa biki ne an sa bikin yan gata. An sa biki ne an sa biki ne. Farin ciki ya karu a yau gashi ta faru. Yau an sa biki ne bikin Abba Sheka da Zainab haƙiƙa. Gashi suna son junansu babu faɗa a tsakaninsu. Suna kula ne da junansu waye zai ce ba haka ba. Sai dai wanda bai so su ci gaba. Wake musu ni ban gan shi ba. A duba ne kwa ban gan shi ba. Soyayya ta nasara an sa biki mun sha madala. Mu yau biki yan sai kaji za mu kwaci lawan kaji mu bata jiki. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa bikin yan gata ku taka rawa yan mata. An sa biki ne an sa bikin yan gata. An sa biki ne an sa biki ne. The producer. On the mix.